Masu harsashen yanayi sun ce yau ba za a sha ruwa ba sai karfe 8 na dare. Da wasa nake fa. Idan ka sake bala'in ka sai a baki. Kai da kuma miƙiya tsaye ma ba za ka iya yi ba. Kai ka rike shi kar ya faɗi. Yawwa. Ciya manya dai? Ba na jin magana. Wai ina gwaska ne. Yau fa gwaska kafafuwansa ma sun kasa rike shi. Ku yi haƙuri ayan kusa a sha ruwa. Wallahi tallahi sai in yi kiran sallah yanzu. Ku da ka bata bat boot ka fito ta cikin kashi. Mutum ya fito ta cikin kashi. Doktor wai me matsalar bosho ne? Tabin hankali. Allah! As-salatu harin minan nauyi. Na da abin da doktor ya faɗa. Ka je duk abin da ka iya ko ka musu wanda kai wa kan. Yawa. Alhaji sai yana sama yana bacci kuma ba a tashi shi yamma ta yi. Masha Allah, shukran lillaka ya. Wannan bana fuskanci ba wasu suke ji ba. Kaga Ya aka shukura. in zahaba zahaba. In jalasa jalasa. Alhaji ta kuli fi kadin samawati. Illa fila afayya fakaliya. A Sarki Ali, an samu wasu bayanai a cikin wannan takarda cewa da sa hannunka aka cuci Musa mai sana'a. Ba ni bane. Kai, ban tambaye ka ba. To. A Hadiza Gabon, kin ji amsar da Sarki Ali ya bayar. To ga bude ka karanta in ji. Okay? Zaki bani da wannan magana ko ba zaki bari ba? To me yasa ka aikata? Kawai saboda in hana shi wani abu na rayuwarsa na jin daɗi. To yanzu a matsayinka na sarki a Kano, ka ba shi hakuri. Ha ba. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. Gaya maka gaskiya ba ƙaunar ka nake ba. Me gadin gidan mu ya maka daukan akuya. Au da mai gadi a gidan ne? Sosai. Allah sarki. Ka dauka ya girma na shehu. Ana jin daɗi amma jikin bai nuna ba. Yi wallahi. Sai kuma farin jini da Allah ba da ka zo kuma aka lokacin da kake ta wannan hayaniya. Wannan mashin kuma nawaye da ka dauko aro? Ye? Nawaye? Karɓo shi ne kin san na to tsawon ki ce rage masa hanya. Can naga ya tarka kaya ai. Allah sai. Saboda ban saura. Ai me ba na yana London. Ah, London na san London din ta yayi. Ya zaman gidan ne. Na gaji. Kai kuma fa haka ake karatun ne? Ni haka zan yi nawa. Dr. Alinu idan aka samu kesa ya za a yi da shi. Akwai likitoci da yawa wanda za su iya yin aikin. Kai ba za ka iya bakin. Gaskiya ni amma wallahi ba ka da imani. Ba ka da tausayi. Ya haka? Rana. Muhammadu Abba da kai za mu yi zancen dan bata. Aha, Prince, ba za ka da Kano ba ne? Komai rinsi komai wahala. Habar Allah. Ba zai yiwu ba. To ayi abu a buɗe mana. To menene matsalar? An kai masa kuɗi ya dawo da su. Za a sha powers a yi wulakanci. Adam. Dan Allah ka taimaka. Kai da Allah malam gafara can kai kuma asuwa. To ina mutanen? Ga mulmuli da ni. Boshofa. Lafiya? Bari in sha wiwi na in koma gefe in yi shuru.